komai. Ka ce ma za ka dawo. Sai nan tafiye na mana just for emergency ka ce mai gidan na matan shi da rasu. Shi yasa tafiye na bai yi ba. A ganki haka. Ba komai. Shi kenan tunda kin ce ba wani abu. Kai. Iya, gaba ɗaya da je niki bari zo in canza kayan in yi wanka. Ka san ta ka. Nake ne wanka. Kai, bari zan tashi ne wankan nan dai abun zai fi. Bibi ina za ka je? Ya ganki haka kuma. Na saba ganin ki haka kuma kin firgice bari in sa kayana. Bibi ka zauna bari in ɗauko maka kayan. Ba nan na sa su ba. Ya kamata a ce kin gane irin ya happy kuma ya not happy me ke faruwa ne. Ba komai wallahi. Allah ki tashi sa kayana. Ya ki ce kayana ba sa what is going on? Allah. Sorry bari. Kai kuma waye ne? Sake kafinta ne. Kafinta? Ke waye wannan? Kafinta ne. Ba kaya? Ni ban ma san ba kaya a jikina ba. Amma kun rina mun da hankali fa. Kafinta a haka? Na zo. Allah ya sa. Ya zo ne ya gwada wajen. A haka? Ka fito. Na zo na auna mata wa. Fito. Wai za a mata step. Ka fito. Wayo Allah na. Ka fito.